Gamayyar ƙungiyoyin matasa masu son kawo shugabanci na gari, wato Coalition of Katsina State Youth for Good Governance, ta ayyana Injiniya Nura Khalil a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina wanda ya fi cancanta. Shugaban ƙungiyar Ambassador Bashir Balafintuwa ya bayyana haka ne a wani taro da ƙungiyar ta gabatar kashi na uku. A yayin jawabinsa, Ambassador Bashir Balafintuwa ya jaddada goyon bayan ƙungiyar ga Injiniya Nura Khalil tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ya fito takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar ta NNPP. Ambassador Bashir Bala ya ce ƙungiyar ta yanke hukuncin goyon bayan 'yan takarar ne saboda jajircewa da suke wajen kawo ci gaban ƙasa, taimakon matasa da marayu da mata da sauran mabuƙata. Haka zalika, Ambassador Bashir ya ƙara da cewa Injiniya Nura Khalil da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso sun ba da gudunmawarsu wajen gyara ilimi, sun kuma taimaka sosai wurin ƙara haɓaka tattalin arziki a lokacin da suka samu dama. Ambassador Bashir Bala ya bayyana Injiniya Nura Khalil a matsayin wanda ya fi ilimi da cancanta a cikin 'yan takarar gwamnan jihar Katsina. Bisa wannan dalilin ne da irin aƙidojin da suke da shi, ƙungiyar ta ga ya dace al'umma su fito don goya musu baya. Taron da aka gudanar a Funtuwa ya samu halartar shugaban jam'iyyar NNPP a garin Funtuwa da kuma sauran matasa maza da mata a 'yan jam'iyyar ta NNPP. Taron ya samu halartar wasu baƙi daga sassa daban-daban na jihar Katsina da ma wasu ƙananan hukumomi. Ƙarshen rahoton kenan. Nura Haruna mai ƙarfi, Funtuwa Online TV.